gaskiya da farko muna da asiri na alqur'ani wanda iyayenmu suka samu a Borno wajen bare-bare da shi muke amfani na haddan alqur'ani amma lokacin da Sheikh Ibrahim ya bayyana yace ya roki Allah ya bashi karamin haddan qur'ani wal tajalan himza kitabikal karim karamati dalikaikal azim sai ya zama shikenan an huta da nemo maganin karatun alqur'ani shi ya riga ya roki Allah a haddace mutanen su haddace qur'ani a cikin sauki to ni dai alhamdulillah ni musulmi ne fulata ne kakannuna duka guda hudu fulani ne kuma an haife ni a wani gari ana kiransa na fada wato lokacin da zamanin da da Bauchi da Gombe duka jiha ɗaya ne yayyena wajen mata mutanen Gombe ne yayyena wajen maza mutanen Bauchi ne an haife ni 1927 cikin watan ƙarshen watan June 28 biyu ga watan Al-Muharram 1346 ranar Laraba da safe da hanzu haka to na rayuwa wajen babana na karanta Qur'ani wajensa na haddace Qur'ani wajen babana kuma ya tura ni na shiga duniya in gyara karatuna na shiga na ɗan gyara har na ji waɗansu mahaddata suna kira na gwani suna kira na gangara ya tura ni kuma je nemo ilimi na shigo Bauchi neman ilimin abun bai tsawo ba ina karatun sai Allah ya bayyana sha'anin Sheikh Ibrahim Kaularin nan to sai na shiga ciki na zama ni almajirin Sheikh Ibrahim ne yanzu dukkan malamai na musu godiya Allah ya saka musu da alheri amma malami na ƙarshe shi ne Sheikh Ibrahim Kaula ina da shekara wato na saura kaɗan na haddace Qur'ani ina da shekara 13 amma sai muka shagala da noma da kiwo ban ƙarasa haddacewa ba sai da na kai shekara 19 kusan shekara 20 a shi da babban malami na dai ni shine babana din wajensa na haddace alqur'ani wajensa na zo makaratu wani karatu na so ilimi kuma na so makaratun ilimin a Bauchi wajensu malam Baba Sidi wajensu malam Dan Umma wajensu malam Sale wajensu haka dai kuma na je Zaria wajensu malam Abdulkadir na je Kano kuma na sadu da manyan malaman Kano na yi karatu wajen malam Shehu Mai Hula na zauna wajen na kan zauna in ji karatu wajen Shehu Malam Tijjani na kan je in ziyarci Shehu Atiku haka dai Allah ya gode wa Allah babban abin da Allah ya bani babban sababu kamar musuluncin da ya bani da son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙara min da haddace alqur'ani da annabi ya zo da shi kuma ya ƙara min da karɓan ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara min da shiga cikin sha'anin Shehu Ibrahim sahibul faida Shehu Ibrahim din na ji daɗi babban jin daɗi na babu kamar waɗanda abubuwa da lissafin nan ke karatuttukan dai na ɗan tattaba amma wanda nake da shaida akan masanansa sun ce na san shi shine haddan qur'ani sannan kuma da tafsiri ma malaman tafsirin sun ce wai na iya kuma fannin ma'arifa Sheikh Ibrahim ya min shaidan na sani amma sauran yan karatuttukan tattabawa ne alhamdulillah Sheikh Ibrahim na zama almajirinsa na zama khadiminsa na zama surukinsa na auri ƴaƴansa har guda biyu na auri wata tara su na sake auren wata kuma babban abin da ya faɗa mini ya taɓa ce mini je ka faɗa duk abin da ka faɗa ni na faɗa izhab faqul kullama qultahu ana qultuhu kuma ya bani takarda in je ƙasar Laraba in ba da ɗariƙa in ba da tarbiyya alhamdulillah Allah ya bani ƴaƴa mu gode wa Allah kuma a ciki wanda suka haddace Qur'ani ma sun kai wajen 70 ko 3 ne ko da 4 kuma su yawan su gaba daya
sun kai wajen ko kusan 80 ko fiye da 80 taman da wani abu dai sirri na alqurani gaskiya ne da farko muna da asiri na alqurani wanda iyayenmu suka samu a Borno wajen bare-bare da shi muke amfani na haddan alqurani amma lokacin da Sheikh Ibrahim ya bayyana yace ya roki Allah ya bashi karamin haddan alqurani wanda tsalan hibza kitabikal karim karamati ila likaikal azim sai ya zama shikenan an huta da nemo maganin karatun alqurani shau ya riga ya roki Allah a haddace mutanen su haddace alqurani a cikin sauki to daga nan ne muka samu haddan alqurani a cikin sauki zaka samu yaro mai shekara 7 ya haddace alqurani mai shekara 5 shi da ya haddace alqurani bin mamaki sai faida shi wannan ta kawo wannan malamai dukkan su ina son su mutane na ina girmama su musamman malaman tijaniya wanda ba sa dariƙa kuma suna inkari hakika muna fafatawa da su alhamdulillah naje da yawa amma bazan tuno ba tun daga 1979 ne na so mu zuwa dai har yanzu dai wanda sau biyu ne kawai ban samu zuwa ba tafsiri da sa so ma da aka bude gidan radio a Bauchi suka dauki tafsiri na suna sawa daga ba sai waɗansu mutanen gwamnati suka zo cikin asiri suka ce ya kamata tafsirin nan naka na Bauchi a kai shi Kaduna saboda mutane su ji a duniya gaba ɗaya abubuwan da ma da bakar gumi yake waɗannan idan an je an yi an comparing za a gane wanne ne gaskiya wanne ne ƙarya da naka da nasa to shikenan sai suka mai da karatu na ya koma Kaduna wajen 1971 babu ne aka dai da ko wajen 80 ne abubuwan da suke faranta mai ba kaman inji musulunci ya bunƙasa ɗariƙar tijjaniya ta bunƙasa faida Sheikh Ibrahim ta bunƙasa abin da nake jin daɗinsa kenan duk abincin da mutane musulmi na arewa suke ci ina cinsa babban buri na mutuwa da imani abubuwa da na gamu da su sun da shekarun nawa da yawa yanzu abin da babu da a cikin shekara 100 ɗan kaɗan ne a cikin shekarun nawa saboda tsawon wannan lokacin abubuwa duka a mance su ake yi in alheri ya kamsa a manta da abin da ba alheri ba amma abin da ya faru kwanan nan na mutanen arewa da suka ce za su hana karatun ƙur'ani musamman an ce wai gwamnoni 19 sun yi taro a hana karatun ƙur'ani har suka je gidana da motoci da bindigogi suka kamo almajirai cikin gidana suka tafi da su ban san inda suka kai su ba wai za a hana karatun ƙur'ani subhanallah ai alƙur'ani dukkan wanda yake gaba da alƙur'ani ba zai mutu yana musulmi ba ko yana sallah babban mu'jizar manzon Allah kenan akwai raƙumin naqatu salihin wanda ta zama mu'jizar annabi salihu Allah yana kiran wannan raƙuminsa hazi naqatullahi lakum aya Allah yana labtun kaya ne a ƙur'ani a kan raƙumi Allah yana ɗora mutane ne kan raƙumi amma ce raƙuminsa ne ce kar ku taɓa wannan raƙumi in kuka taɓa fa bala'i zai same ku azaba za ta same ku suka taɓa kuma sai azaban ta same su to wanda ya taɓa mu'jizar annabi salihu azaba ta same shi zai taɓa mu'jizar manzon Allah ne bai gamu da azaba ba alƙur'ani na mu'jizar manzon Allah ne ba su da iko su hana karatun ƙur'ani har su mutu za su mutu ana karatun ƙur'ani amma ba za su iya hanawa ba sauran masu yawo a gari duk bai dami mutane ba sai yawon almajirai kar almajiran ƙur'ani su yawo sauran mutane suna yawo su a tsare su ne hana su yawo duk da ƙin alƙur'ani ne yasa ake ƙin almajirai ana tafiya daga nan har ingila har faransa har amerika har ina ne jamus karatun boko amma karatun ƙur'ani daga wannan gari zuwa wancan gari ya zama laifi
eh sarki sarakuna mun yi zamani da su amma da ke huldan su sha'anin sha'anin sarauta ne sha'anin mu sha'anin almajirai ne to abubuwan namu sama sama ne amma wanda muke hulda da su babu kaman fadan Kano musamman sarkin Kano Sunusi na farko wanda ya je azare wanda gaba ya zo ya rasu Abudil shi muka fi mu'amala da shi Ramani Ramani Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar.